ba zai kyawu ba. Bai mayafin alfarma Allahu kai ya nunawa, kowa yake kai saurara karshen sa ba zai kyawu ba. Gwani Allah wuturi makakin da ya halitta ta, na zo gare ka da ɗan koko so nake ka amshi bukata ta. Dan Mustapha mun zo masane wannan da na yi wa kasida ta, shuma gaban duka manzanni annabi babba dan babba. Bai mayafin alfarma Allahu kai ya nunawa, kowa yake kai saurara karshen sa ba zai kyawu ba. Tsira hada da amincinka ka daɗawa annabi sirrinka, alai kasa da sahabbansa shurafa'u na sakar kaka. Shakti yali shakti jani barhama na rikitar barka, babban masoyin mai girma ma'aiki habibi na babba. Ya shugaba kai ne a gaba, kai kafi karfin mai gaba, ba tafa ka zauna lau Allahu ba zai kyale ba. Kai rabbana ke gaisarwa abadan ko ba zai fasa ba, koran kiyama kai ne dai na jira kuna yi watar ba. Bai mayafin alfarma Allahu kai ya nunawa, kowa yake kai saurara karshen sa ba zai kyawu ba. Ya jarumi na gaida ka, ni ne Haruna masoyinka, roƙon da ni na yogunka kaminta ne ta kirarinka. Ban ji gani ba na waige na ba da raifan sa kanka, yan mutuwa daɗi kanka taken mu ba wasa ne ba. Ya mai mayafin alfarma wannan da ya wuce nunawa, aljanna na ɗauki kanka ta same ka tayyo dacewa. Dukkan sahabbai na kwaɗayin mayafin da ya wuce nunawa, Allahu shine ya tsaro mayafin da ba zai kara ba. Bai mayafin alfarma Allahu kai ya nunawa, kowa yake kai saurara karshen sa ba zai kyawu ba. Ya zunzuro tun zallan sabar kyawu mabuballa, bayan ka ba wani kyakkyawa ya daha annabi nurullah. Ni mai mayafi na zaba shine ya zama aminallah, wallahi ba wani mai tsira sai ya bi babba dan babba. Ya jarumi masanin Allah mabuba da imamina, kai ne ka je fadar Allah dan so da kauna zabina. Du kaunuwa ya gano rabba in banda annab sirrina, shine ya bayyana Allahu aka san akwai sarki rabba. Bai mayafin alfarma Allahu kai ya nunawa, kowa yake kai saurara karshen sa ba zai kyawu ba. Ya zaman kalau manzan Allah Allahu kai ya nunawa, duk kauni kai ɗaya ne daidai ko mu ko na sabawa, amma ku kai manzan Allah kai da rafu ba ka sabawa. Kai ne madubin dubawa Mamudu babba dan babba. Ya shugaba kai ne a gaba Allahu kai ya nunawa, dukkan ibada in aka yi sai kai ake iya dubawa, ko addu'a in dai aka yi sai kai ake iya amsawa. Ba mai isa ko mai matsayin dai kai ya annabi gun rabba. Bai mayafin alfarma Allahu kai ya nunawa, kowa yake kai saurara karshen sa ba zai kyawu ba. Ya mai isa kai ne kai sa kai sarwa ma sarki rabba, kaiwa mutum kaiwa aljan da mala'iku ban ware ba. Allah da kai yayyo komai duk kauni ne ban ware ba. Allah ya sa na ga fuskar ka Mamudu babba dan babba. Hasken gaba ɗaya kai ne dai komai da kai ke haskawa, rana wata dukkansu da kai nan duniya ke haskawa. Kowa ya so ka habibullah hasken kai yo ganewa, ba wanda zai zama mai son ka sai kai ka so haka bin rabba. Bai mayafin alfarma Allahu kai ya nunawa, kowa yake kai saurara karshen sa ba zai kyawu ba. Allahu dan soyayyar ka ya kira kama har fadarsa, domin ya kan kai nuna ka dan kai ka zamto sirrinsa. Waina da kai Allahu da shi na faɗa ko babu batun wasa, Allah yana ga ma'aiki na ma'aiki yana a cikin rabba. Wallahi ba mai hutawa sai ya rike ka habibullah, sannan ko ba mai dacewa sai na a tare da
zaɓewa abadan ko ba zai huta ba. Mai mayafin alfarma Allahu kai ya nunawa, kowa yake kai saurara karshen sa ba zai kyawu ba. Ni na rike kabin kauna na so ka annab zaɓi na, ni kai kadai kuma na zaɓa kowa ya zo ba na kauna. Allahu kai ke kodawa lebo yana kuma yin kauna, kai ne daban kai ne a gaban bayan ka ba zai kara ba. So kana iya bokanka kai ɗaya ne ya kalbi na, raina ya zamto min fansa kan tabuwar kabibi na. Ni ne Haruna masoyinka Mamudu kai ne zaɓi na, ranar kiyama burina na be ka shi ne na zaɓa.